To kamar da gani yanzu haka ina da kuɗi a wannan application din mai suna HiFarming, sannan kuma na yi withdrawing, kun gani an tura mini. Saboda haka zan nuna maka dabarun da za ka yi ka rinka samun kuɗi sosai a wannan application din ba tare da ma ka gayyaci kowa ba. Kawai akwai game da za ka yi ta bugawa kuma za ka rinka tara wannan kuɗin sharp. Kuma kuɗin galibi ashe akwai inda suke zuwa ne suke taruwa, ba inda kai kake gani a dashboard ba. Saboda haka dai gaba ɗaya zan nuna ma sirrukan application din gaba ɗaya da ya kamata a ce ka sani. Sannan kuma idan kai baka da account a wannan application din, to ka sai a ƙarshen bidiyon nan za ka ga hoton bidiyon da muka yi jiya ya fito maka, sai ka kalli bidiyon za ka gane yanda za ka bi ka samu wannan application din da kuma yanda za ka buɗe account ba tare da ka samu matsala ba. Sannan kuma da yanda za ka yi withdrawing gaba ɗaya na nuna a wancan bidiyon, saboda haka sai ka saya ka kalli bidiyon. Na gode, ba tare da bata lokaci ba, mu je mu fara bidiyon. Yawa idan ka duba dai yanzu haka muna da naira 225, to bara mu fara aikin. Zaka danna family ne kamar haka, bayan ka danna shi sai ka danna nan alamar inda kake gani, sannan sai game din bayan ya gama loading sai kuma ka fara buga game din, sannan ka ringa samun point wanda shine ake lissafi yake zamantowa naira din. To bayan ya gama loading wannan alamar din ta go zaka danna, in ka danna shi dai zaka fara buga game din kamar da gani yanzu muna kan buga game din. Yawa in an nuna ma upgrade sai ka danna shi kamar haka, za su baka kusan naira 75 duk lokacin da aka nuna ma upgrade. Kudin da zaka samu karanci shine naira 75. To sannan kuma idan kana so zaka iya danna kan wannan alamar din go din kamar haka, zaka danna shi ka rike. In ka danna ka rike zai shiga da bugawa automatic ne, ba sai ka yi ta dannawa ba. Sannan kuma duk lokacin da kake buga game din, in sun nuna ma irin wannan fiska sai ka danna claim. Duk lokacin da suka nuna ma claim dai zaka danna shi zaka samu wani abu, amma duk cikin application din duk inda kaga an rubuta claim zaka danna zaka samu wani abu. Saboda haka sai ka rinka kulawa da kyau. Sannan kuma duk lokacin da suka nuna ma irin wannan fuska sai ka danna cancel, saboda kaman sayayya ne suke da bukata kai. To sannan kuma in kana cikin buga game din sai kaga abin ya kare, to saboda haka zaka danna wurin tax din nan, in akwai alamar kaman question mark ne ko wani abu ja haka, to in ka danna za su nuna ma akwai claim, sai saboda haka sai ka danna kai claim waɗannan abubuwan, zaka samu daman da zaka ci gaba da buga game din. Yawa yanzu bayan mun gama claiming sai mu danna cancel da yake saman nan kamar haka. To yanzu idan ka duba muna da har kusan 35, saboda haka sai ka danna ka rike ko kuma ka ci gaba da dannawa dai sau ɗaya. To sannan yanzu sai ka zabi guda ɗaya a nan, in sun nuna ma irin wannan fiska kenan za ka yi selecting wanda kaga dama daga cikin su. Yawa bayan ka dan gama buga game din ka dawo ba, idan ka duba gashi nan mun samu 1,300 da naira 5. To saboda haka akwai wani point boyayyu wanda ya kamata ce kullum kana claiming din su. In kana so kai claiming din su zaka danna wurin withdrawing din nan kamar haka, sannan sai ka danna nan wajen kamar haka. Yawa in ka danna wurin ne za su nuna ma wasu point da suke boye, wato a saman nan akwai daily, akwai n, akwai kuma family. Saboda haka yanzu muna kan family. A family dai za ga akwai wannan go claim da sauransu. Saboda haka zaka duba duk inda kaga an sa claim sai ka danna kai claiming. Yawa yanzu dai mun gama yin claiming wanda yake available a family, sai kuma mu danna wurin n mu gani in akwai available sai mu. Yawa kamar da gani gashi nan a n ma akwai, saboda haka za mu danna kan claim sai su bamu wannan point din da za su bamu. Saboda haka dai za mu shiga da dannawa har sai mun gama yin su gaba daya. Yawa in ka gama za a gangara ka yau ƙasa ka duba in akwai wani sai kai, sannan sai mu danna akan daily shi ma mu yi. Kullum dai na daily din nan suna badawa kullum ne, saboda haka sai ka danna kai claiming din su gaba daya. Kuma in kana so su baka da wanda zaka shiga da withdrawing a wannan application din, dole sai kana shiga kullum kana wannan daily tax din wanda muke a kai din nan yanzu, sai ka danna kai claiming, to za su baka da wanda zaka shiga da cire kuɗi. To jama'a, nan ne muka zo ƙarshen bidiyon nan. Wannan hoton bidiyon da ya fito maka yanzu shine bidiyon da muka yi akan yanda ake bude account a wannan application din da kuma yanda ake samun kuɗi sai kuma ayi withdrawing gaba daya, na nuna a cikin wannan bidiyon. Saboda ka danna kan hoton bidiyon ka kalli bidiyon. Kar ku manta da wannan like, share, subscribe.